ƙasan Iran ta fito da sabon makami da ta ce kwanan nan ba ya jimawa ba za ta fara amfani da wasu makamai na sirri wanda zai kawo ƙarshen abokanan gaba. Watan wani sabon makami ne da aka fito da shi ta fara aiki da shi wanda zuwa ɗaya zai kawo ƙarshen ƙasan Isra'ila a lokaci ɗaya, ko in ce muku a zuwa ɗaya suke yanda suke magana zai kawo ƙarshen duk wani abokin gabansa a ƙanƙanin lokaci, wanda kenan suna nufin cewa wannan makamin hatsabibin makami ne ba na wasa ba. Suna nuna cewa kenan wannan yaƙi ya ɗau lokaci ana yin sa, to a yanzu fa za su fara amfani da makamansu masu haɗarin gaske wanda ake tunanin cewa fa munin wannan makamin ya wuce misali, munin wannan makamin ya wuce a kwatanta shi a yanda suke magana kenan. Me wannan makamin kenan? Babu wanda ya san sa. Allah ya sa ba nukiliya suke magana ba. Allah ya sa ba nukiliya suke magana ba. Idan a yanda suka fito suke statement din suka ce za su fito da wani makami kwanan nan, za su fara amfani da wani makamin sirri. Ku ji fa, wani makamin sirri wanda zai kawo ƙarshen abokanan gaba a lokaci ɗaya. Ku daga jin wannan kalman kun san cewa makamin da za a amfani da shi hatsarinsa ya kai hatsari kenan. Allah ya sa ba nukiliya suke magana za su yi amfani da shi don kawo ƙarshen ƙasan Isra'ila ba. Ba wanda ya san wani makami za su yi amfani da shi. Idan kai ka san wani irin makami ne, ka sa mana a comment section. Watakan an ji wani babban ƙaran wani abin fashewa a wani babban refinery a cikin ƙasar America, watan a Texas kenan, wanda aka ji wannan ƙaran a cikin wannan refinery din nan take sai ga hayaki ya turnike, sai ga shi wuta ya tashi a wannan wurin, wanda nan take jami'an tsaro suka umarci dukkan wasu ma'aikata da suke wannan yankuna din su gaggauta ficewa daga wannan wurin su gudu sakamakon wannan ibtila'i da ya faru a wannan wurin, wanda har yanzu ma'aikata suna bincike don su gano menene sanadiyan wannan tashin wutan da ƙaran abin fashewa nan da ya fashe a wannan wurin. Wuta ya tashi. Refinery din yana ɗaya daga cikin manya-manyan refinery a cikin ƙasar America, wanda wannan refinery din yana processing din crude oil ga 395 a kowace rana, amma ya kama da wuta yau din ya fashe, wanda kai tsaye ƙasar America dai ba wata take zargi ba illa ƙasar Iran, wanda America kai tsaye ƙasar Iran take zargi da wannan abu, amma dai har yanzu ba a fito an tabbatar da ga dalilin da yasa abin ya faru ba, wanda ƙasar America tana nan tana bincike haka don ta gano menene sanadiyan wannan abin. Amma ku jama'a, kafa a ce fa abin da nake tani haka ne. In ko ƙasar Iran ne take da hannu akan wannan abin, lalle kashin ƙasar America ya bushe. Idan har Iran tana da capacity da za ta iya zuwa ta je ta aiwatar da irin makamancin wannan abin a cikin ƙasar America, ta ita karan kanta America din ma bata tsirar ga hannun ƙasar Iran ba. Idan suna tani dukkan wani hare-hare da ake da lalata da wasu abubuwa da Iran take yi baya kaiwa cikin ƙasanta. In dai kan wannan abin ya tabbata cewa Iran tana da sa hannu akan wannan abin, to tabbas America bata tsira daga hare-haren ƙasar Iran ba. Watan tabaggani tana nesa da ƙasar Iran, Iran ba ta iya kai mata hari wajen ba, ko kuma Iran ba wani abu da ta iya kai mata wani abu da ta iya cutar da ita cikin ƙasanta. To yanzu fa kan lokaci ya canza, saboda naga ƙasar Iran fa yakin nasu ya canza ba kamar irin yanda aka fara yakin a yankin kwanaki ba. Wannan satin da aka shiga, ko in ce muku tun bayan sallan nan salon yakin ƙasar Iran ya canza, wanda ba wanda ya san dalilin da yasa salon yakin da ya canza. Mu dai kawai mun zira ido muna gani. Allah ya sa mu ji alkhairi.